sadarwar gidan waya da na bayanai da sadarwa tik sadarwa aiki da aikin yi an sa hannu a kai. Wannan zuji'i na haɗin gwiwar ƙasashen biyu ya samu dama ne saboda tafiye-tafiye da yawa da shugaba Isuhu Muhammadu da firaministan sa na wancan lokaci Burji Rafini suka yi a Algeria, kuma su ma a nasu ɓangare mayan kusoshin ƙasar Algeria sun zo a jamhuriyar Nijar. Ziyarar ta shugaba Muhammad Bazoum da tawagarsa za su aza harsashin ginin haɓaka nasarori tare da buɗe sabbin hanyoyi na cigaba.